Waɗannan supplies domin samun shi da shehu a kan lokaci. Me sunanka? Sunana Samson Sallau. Me sunan babanka? Sunan babana Sallau. Sunan mamanka fa? Sunan mamana Angelina. Tana da aure? Ina da aure. Me sunan matanka? Rachel. Kuna da yara nawa? Yara 4. Me sunayensu? Stephanus, Ezekiel, Emmanuel, Justina. Me addininka? Christianity. Kana da ilimin boko? Babu. Ilimin Christianity fa? Akwai. Samson Sallau Vom Jos. Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Sector Commander, Inspector General of Police, Special Tactical Squad, Sector, Niger State. Da umarnin mai gida na Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf, ya umarce ni da in yi ma abin da muke kira cautionary word, wato da Hausa alamun gargadi. Kana so in maka da Hausa ko in maka da Turanci? Da Hausa. Kana son da Hausa in maka da Hausa ko ai maka da Turanci? Da Hausa. Ni dan sanda mai suna DSP Hassan Gimba Sule. Na yi niyyar gabatar da karanka kai Samson Sallau Vom Jos a gaban kotu. Shin kana da wani bayani da zaka iya yi kan sai da miyagun bindigogi masu kirar AK-47 da kuma pistol da kake ma 'yan fashi da kuma kidnappers? Ina da bayani. To ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka bane bayan mun kama ka da kai bayani. Amma duk abin da kace yanda muka dauka a rubuce a statement naka, haka kuma muke video record, kuma shi zai kasance shaida a kanka gobe a gaban kotu. Ka yadda za ka yi bayani ba alkawari kuma ba tozarci? Na yadda. To kai bayani mu. Ni mai suna Samson Sallau. Ina sana'ansa da bindigogi shekara 3. Ina siye ne daga Jos, wurin mai suna Z. Ina siya gyaran AK da su pistol. Ina tafiya da shi jihar Niger, Kaduna, Zamfara, Katsina da Nasarawa. Na siya gyaran AK na kai wuraren ga za su iya kai kimanin mai magazin na AK za su iya kai kimanin dare. Sai na siya irin na juyawa su ma za su kai 150. Sai pistol wanda aka kama ni da shi su ma za su kai 30. Wannan siya da yaya na AK. So na kai wayannan wuraren shine ina siya da na AK, yayan AK. Yayan AK da na siya kuma za su kai kimanin 10,000. Sai na pistol su za su ya kai kimanin 2,000. Na kai a wayannan wurare da na ambace su. Ina siya yayan AK 400, ina sayarwa 450. Yayan pistol ina siya 300, ina sayarwa 400. To su AK masu a magazin din nan, nawa kake sayan su a wajen wanda kake siya a wajen shi, nawa kake sayan ma customers naka kuma? Ina siya 150, ina sayarwa 200. Randa muka kama ka a nan Niger cikin Mina a wanda ake kira Mandela, mun kama ka da me? Muka kama ka da shi? Kama ni da pistol guda 2 da bullet guda 46. Kana iya kayanka ne wannan? Su ne. To warware muna mu gani abinda muka kama ka da shi.
Wannan nawa kake sayan su kuma nawa kake sayarwa? Ina sayarwa 80,000. Kana sayarwa 80,000? Ina siya 80,000. To kai ka sayar nawa kenan? Ina sayarwa 120. Daga ina ka dauko su zuwa nan Niger State? Daga Jos. Amma ina muka kama ka, a nan Niger ne? A Niger. To shi ledan nan fa me ka zuba a ciki? Haka ka dauko su daga can? A cikin kwalin? To bude muna ledan nan kuma me ka zuba a ciki? Ledan bullet ne. Hartashi. Naka ne? Da su muka kama ka? Su kuma nawa kake saye, nawa kake sayarwa? Ina siya 300. Ina sayarwa 400. Bayan shi fa kana da wani bayani? Ina da bayani. Bayanin da nake da shi, ina da manya a wuraren da na kirga wanda nake ba su kayan nan, kamar misalin manyan dilolin da nake ba su kamar aledu da sauransu. So ina son zan ba ma 'yan sanda goyon baya akan wayannan manyan dilolin da nake ba su, a same su saboda nima in samu sauki wannan al'amari. Bayan shi fa akwai wani bayani? Babu. Allah sawa. Kada ku manta ku danna subscribe don samun shirye-shiryen mu akan lokaci.